kawai yana coach zaɓi na wani zaliman kwantar da yake ba magana na sama da kwajina me faru MG mai ganga me faru fanke take ne ai ba sai kama mai mu ga nan samun sai ka ce haddasa malam zifa sunana malam Abdullahi aka a shafan ka na garin Kebbi Zifa. da yaki na zo da yaki zan koma insha Allah to yayi to a fala ba daraktan sirrin kyau wallahi wai sirrin kyau ake yi yau din nan yan mata guda biyu sun sha makeup ko daya dan Allah ya aka yi mun ka tare su kace sirrin kyau kuka je a fala na gun wani Allah kan tawaye wallahi ne Allah dai wurin fante ka sun fito daga can share dan mata wanda rai ya kyalle shi ya na mata wa an kai ma ka je wurin sirrin kyau kenan a to ai sirrin kyau ai Wallahi da a fala gaske ne ai mu ma mun shiga kai kyau Allah wai bai jira shi da ya budi wai ba wallahi ka da kyau kyau na wurin gode Allah fante ka wurin daidai idan ina aiki ba na son a rinka shiga hurumin na da nan muka da Allah wa zai sai monitor zariya wa rasu da Allah wa zai sai monitor wallahi zan sai da shi zai amfani ka bar shi ba shi ba ake wani amma da kuma za je a gurin assalamu alaikum sunana Mahmud MG mai ganga kamar yadda so da Allah da annabi ina zuwa awal zan kira ka na tambaya ba ai dan ka san kai na tambaye ta fara na gurin ta ce wannan ya ga ba ta lafiya ana tare kudin gyaran ka shali iya wani ya kamata ka ka shawara ya dinga cire kuɗi yana yin aiki yana sa YouTube ba zai dinga ɗaukar fuskokin mutane ba yana sawa ya kace wai wani mutane sa YouTube ba na kai to ai akwai da fuskar agogo ba na ci kuma ya ɗaukar yana fuskokin mutane kai yanzu naka an fara biyan ka ne ta yi okay